Shin ko ka san akwai hanyar da za ka iya tsayar da wayanka ko ku tsayar da mutane waɗanda daga sun anshi wayanka ƙoƙarin su je su ga yanayin kyamarar wayanka yake ko su ta maka ɗauke-ɗauken hoto? Akwai hanyar da za ka bi ka tsayar da duk irin waɗannan abubuwan daga wayanka. Ba za a iya playing music ba, mai shi ba zai iya recording ba, kyamaranka ba zai yi aiki ba. Hanya ne mafi sauƙi. Abin da kake buƙata shine za ka je cikin setting na wayanka. Idan ka je cikin setting na wayanka, settings na wayanka sai ka je a wasu wayoyi kamar waɗanda suke updated version kamar version 8 zuwa sama za ka zo wajen my phone ne. Wasu kuma in ka duba za ka je about phone ne a ƙasa. So idan ka zo wajen my phone kana buƙatan ka zo wajen build number ɗin nan, wannan build number ɗin. Abin da ake buƙata shine za ka taɓa build number ɗinka sau 5. Idan ka taɓa shi sau 3 zai baka dama ka sa password confirming cewa kai ne kake so ka yi enabling developer option. Idan ka sa password ɗin kamar ni yanzu in na sa kaga ana gaya min cewa no need, you are already a developer. To in kai ba developer bane za ka sa wannan, za ka taɓa wajen sau 5 za su mai da kai developer. Idan aka mai da kai developer a wasu wayoyi za ka je cikin about ɗinka za ka gani. A waɗannan wayoyin kuma za ka zo cikin settings ne. Idan ka zo settings za ka zo ƙasa ga developer option. Idan ka shiga developer option za ka zo nan wajen inda aka ce quick setting developer styles. Idan ka shiga za ka ga sensor up sai ka taɓa shi. Idan ka yi enabling sensor up ɗin ka koma sama za ka ga alaman cewa sensor ya fito nan wajen gashi nan kusa da wireless ɗinka. Means daga ka taɓa wannan sensor ɗin abin da yake nufi shine kyamarar wayanka ba za su sake aiki ba. Ba za a iya sake yin recording ta wayanka ya je ba. Alal misali shine yanzu in kila na koma baya in kila zan gwada cewa in shiga kyamara na, kaga kyamara na ya buɗe ko? So let's say a ce yanzu ga na je sai na yi enabling nashi. Kila insha Allah kun fahimci me nake nufi. Daga ka yi enabling wannan abun mutum ba zai iya shiga wayanka ya ɗauki hoto ba. Da ya shiga za ta nuna mai cewa kyamaranka ya daina aiki. Hanya ne kenan da za ka iya bi ka tsayar da dukkanin wayannan abubuwan. Kaga za ka tsayar da masu ansan wayanka su yi ta hotuna ba gaira ba dalili. Da wayanda da sun anshi wayanka ƙoƙarin suke su ga yanayin kyamarar wayanka, me yake kyawun shi, me nasaban shi, me rashin kyawun shi. Kaga ka yi maganin wayannan mutanen. Na gode.